Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana barkanmu da warhaka. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Ina so in yi magana akan wannan wata daƙiƙiyar yarinya, dan zan fara da daƙiƙiya wacce bata san me take yi ba. Murja Ibrahim Kunya ne sunanta ko? Na tabbatar ga duk wani mutum mai hankali wanda ya san me yake yi, ba ina magana da wanda bai san me yake, ina nufin mai hankali, mutum mai hankali. Ya ce fuskanci cewa wannan yarinya bata san me take yi ba. A farko jiya da daddare ina zaune na ga wani posting nata. Ta sa wani riga har cinyanta ana gani. Ba dan kwala a kanta, bayan a shekaran jiya ta gama koke-koken cewa wani na neman ta, wani ya mata shari. Duk na fahimci cewa su yan kwalta shari dama su rayuwarsu ba su da komai wanda ya wuce su ma shari. Abu Salma ba wani abokin mu'amala ta bane, dan ina tunanin in ba dan wuce in ga posting din shi ba, ban san shi ba wani abu da ya taba na hada da shi. Haka ita ma Murja nakan ga haukarta wani zubin idan zan wuce. A rannan ina ga kwana biyu kenan naga tana ta kuka, ta tara miyau, tana kuka, tana cewa wai da aka kamata, da aka ce kenan ana neman ta, sai ta ɗauko shari shi ma ta laƙana ma wani wanda ta raina. Sai cewa ta yi saboda suna wulakanta ƙananan yara, saboda suna kaza. The same haka ta ƙara cewa Abu Salma yana neman yara, yana kaza. Ta gama rantsuwa. To mu dama tun da muka zo nan, mu a TikTok fa mun yi digiri har masters, mun gama PhD ma yanzu haka muna kan project ɗin shi ne. Ba wani mun san shafe-shafe mun sauda, ba abin da wata 'yar kwalta za ta zo ta ƙara gwada mana ana. Mu sharri mun ga wa'inda suka fiki iyayenki ma a sharri. Iyayenki a sharri mun gansu. Disim ta zo ta ƙara cewa Abu Salma shi ma abin da yake har da rantsuwar ta yaje har gidansu, wanda ya ce ko hanyar gidansu wallahi bai sani ba. In ya sani kada Allah ya bashi me yake nema. Bai san ta ba, bai taba ganin ta ba. Yanzu na tashi da safe na ji tana wasu kalamai na banza, na rashin tunani. Dan wannan yarinyar dai na ga alaman ba ta shaye-shaye, amma akwai yiwuwar sai an duba kwakwalwarta domin mahaukaciya ce bata san me take yi ba. In ba hauka ba da rashin tunani, a haka kike kuka wani ya hana ki aure, wa zai aure ki? Su kansu wa'inda suke ce miki kin yi, in kin yi ba sa gaya miki. Wallahi ki kira su ɗaya ko ki comment, ki rubuta, ki posting cewa kina neman wanda zai aure ki, ga wa zai aure ki a cikin su. Ko a baibai aka kawo ki dangin mu, wallahi sai an sake ki kin koma. Waye zai dauka makan shekara da kiyashi ya dauke ki ya kai ki gidan shi, ki haifa mai irin ki mahaukata wa'inda ba su san me suke yi ba. Wannan dabbanci ne da jakanci. Ke a matsayin ki na mace wai ana cewa wani wai naki content din kenan. Su wa'inda suke cewa content din ki ne wannan haukar, su are irin ta mana. Wanda kike ba dariyan a cikin su ya aure ki kai ki gida ki cigaba da bashi dariya, ai yana samun nishadi. Wannan jakanci ne. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.